gode. Kai ina mata na cikin gidan nan na yi kira ku fito. Ku fito za mu yi shagalin sunan Yusuf da na gani. Haka ne. A kaji kiɗan sunan nan gata a hankula za a yi sha'ani. Haka. Ga mai babban suna Yusuf Allah ɗan nan ka ci gani. Kai. Ga mai babban suna Yusuf yau sunan ka muna buri. Haka. Abuna ta ka gode Allah damun maka wakar aure a sannu sannu a kwana a tashi wakar suna muka yi. Abuna ta baban Yusuf angon Hajiya Fatima yan faira sun yarda da da ka ji kiɗan waya a radu baya kala da na yaro. To a ran sunan Yusuf zan buga ganga ta ba kaurin sannan Alhaji Abuna ta baban Yusuf ka zama hero ga kiɗan Yusuf nan